Assalamu alaikum. Dan nuna muku yadda za ku saukar da Kulona ba da ku yi amfani da app wayar ku ta dawo biyu. Sannan kuma ku ringa bubbuɗe WhatsApp. Abu na farko da ka je cikin Play Store na wayar ka da Allah ku tsaya ku yi like wannan bidiyon sannan ku yi subscribe din channel. In ka shiga Play Store sai ka danna gurin search, inda ka ce search nan sai ka danna sa. Sai ka je can sama ku kalli abun da zan rubuta nan yanzu, inda nace zan rubuta nan Islam Island kenan. Gashi nan na saman nan sai ka yi search nasa. To gashi can sai ka danna gurin da aka ce maka installing. Ni da ban installing nashi ba, na yi wannan nashi. In kun duba kun gani 5 million ne suka yi downloading din app din. Sai ka danna installing. Idan ka danna installing to gashi nan dai har ya sauka. Ni dai gashi nan nawa ya sauka. In ka danna installing ya sauka sai ka danna open. Idan ka danna open to gashi kai zai dan kawo maka wasu abubuwa da ka yi. Idan ka yi wannan abubuwan kawai sai ka zo zai kawo ka cikin nan gurin. To idan ka zo nan gurin ne da kalli yana wannan sai ka zo inda ka ce manual din sai ka taba manual din nan sai ka yi abun da zaka nema a nan gurin ka nemi WhatsApp naka da kake so ka wannan kamar yanzu haka wannan WhatsApp ne sai ka taba kansa daidai kansa haka kun fahimta. To ga nan wani alamun plus a nan gurin ne sai ka taba wannan plus din sai ka taba shi. In ka taba wannan plus din ina zuwa wannan yana sama gaskiya yana sama ina zuwa bari in je in share sa a waje yawwa. Kun fahimta, kun ga na share sa a waje ko kuna gani? Abu na farko da za ku yi ma ba shi bane. Abun da za ku yi shine ka taba nan gurin Play Store in ya kawo ka kai ka taba Play Store. In ka taba Play Store ko sai ka taba wannan alamar din wannan in ka taba ta zai nuna maka sa email naka da suwaye da waye sai ka bude sabon wannan. Idan ka sa email naka da komai ko sai ka dawo baya sai ka dawo cikin abun nan sai ka koma manual din nan sai ka je gurin WhatsApp. Idan ka je gurin WhatsApp haka shi ma sai ka zo inda aka ce maka wannan alamun plus ɗin sai ka taba shi. Idan ka taba shi ga nan wani gurin da aka ce Islam sai ka taba shi yawwara. Kana tabawa kawai yanzu sai mu fita. Yanzu a misali kun ga muna fita WhatsApp namu kenan ko yanzu muna fita kan sai mu dawo nan gurin ɗin kun gani inda aka ce WhatsApp business ɗin ko kuma misali bari na yi downloading bari in shiga na yi downloading ɗin WhatsApp nawa yana goge a can gurin. Idan da ka yi downloading a cikin sauki ne fa kun gani har na yi fa. To kun gani sai in dawo cikin nan din dawo kalli WhatsApp din ya zo sai in danna wannan alamun WhatsApp din nawa normal kenan sai ka yi sai ka danna wannan abun. In ka danna shi haka to zai kawo ka kawai kai sabuwar register. Gashi dai kun kula da kyau wannan fa gashi ina da WhatsApp nawa normal sannan kuma ga can wani WhatsApp normal na samu a nan gurin sai in danna agree and continue sai in sa number da nake so in yi register da ita. Kun fahimta sai ka yi register. Idan ka yi register da number da kake so ka yi register normal in ka yi register bari mu ga wani kwatance wannan number ba ma number kasan nan bane kun gani bari in gwada dai in da ta yi ba number kasan nan bane. Idan ka yi duka dai kun gani yanzu in ka a misali ka buɗe WhatsApp ka yi connecting ka haɗa shi da object namu da zamu na bidiyo gaba yanzu nan a kansa sai ka dawo cikin nan ɗin Islam ɗin nan. Idan ka dawo cikin Islam ɗin nan sai ka taɓa alamun WhatsApp ɗin da ka tabbatar ka yi wannan abun da shi kun fahimta. To idan ka taɓa wannan alamun ɗin ga nan wani guri inda aka ce wannan ɗan 3 dot ɗin in ka taɓa alamun WhatsApp sai ka taɓa sa. Ga nan wani guri inda aka ce remove sai ka taɓa sa. Inda aka ce remove ɗin nan kawai ka taɓa sa. Kana taɓa sa kawai ya gugu kenan. Linkin naka da kai na WhatsApp yana nan sai ya ƙara fitar da wani shi ma ka masa haka da haka sai ka buɗe ko WhatsApp biyar ne insha Allah in dai suka yi 24 hours kana da kusan kuɗi 7,000. Idan kuma kai normal ne fa abun nan fa gaskiya ku jama'a dan Allah mu tsaya mu mai da hankali insha Allah. To da komai dai zai wannan namu yanda muke so. To mu mai da hankali yanzu gashi dai na yi komai da komai. To yanzu za mu je kan bidiyon yarda za mu samu free of da namu samu kuɗi a cikin sa sosai. Yanzu abu na farko da za ka yi shine bari mu je cikin channel namu mai albarka. To yanzu ba kun ga kaman yanzu ba ga cikin channel namu ba. To kaman cikin channel namu nan haka sai ka yi clicking akan wannan update din gashi nan sai ka shiga Chrome naka. Idan ka shiga Chrome to gashi dai ya shigar da ni cikin Chrome sannan kuma da zan mana yi register wannan abun nan wallahi ban so yawa bari da waya sai in shiga Chrome to zai bar ni a Najeriya sai in danna yes.
sai in bar shi a English in danna yes. Kuna fahimta? Sai ka danna yes. Wannan shine in da ka yi selling referral to da su baka 1,500 duk WhatsApp ɗaya. In kana da WhatsApp 10 sai sun baka 1,500 ɗin nan duk 24 hour. To in ka danna login in now ɗin nan kai ka bar sa a nan gurin ne. Idan da email za ka yi register sai ka bar sa a gurin email. Idan kuma za ka yi da phone number sai ka taɓa gurin phone number. To mu da mu yi amfani da phone number yanzu sai mu yi mai 09016005368. Kun gani 5368 sai in zo nan gurin ku kula da kyau da Allah ku kula min da kyau. Ga nan wuri inda aka ce passport a kasan nan sai ka taɓa gurin passport ɗin nan sai in sa kamar za misali sai in sa 0 sai in sa A in na sa 0A 1 2 3 4 5. Kun gani kasan nan ma sai in zo in sa 0A 1 2 3 4 5. Kun gani kun fahimta kuna gani iri ɗaya na saka a nan gurin. Password da na saka a nan shi na zo na saka a nan gurin. Sai me ya rage? Ga nan wani guri alamun wannan verifying your rehmat ɗin nan sai ka taɓa wannan tsakiyar abun. Tsakiyar nan sai ka taɓa sa. Da ka ya sama alaman good sai ka tabbatar da ya sa maka alaman good a gurin tukunna. To gashi ya sa min alaman good me ya rage? Sai in zo in danna creating account. Idan na create account ya sa success yana login in to zai kawo mu nan gurin zai fito maka da wancan alaman sai ka je ka taba ka yi sabin saboda nan gaba in ka zo koyo zai ma wannan zai login da kansa sai ka danna yes sai ka bar sa a Najeriya ka ƙara danna yes. Idan ka danna yes me rage wanda za mu yi mu samu kuɗi shine inda ka ce inviting tax nan shi za ka zo ka taba na farko ka ɗauka a nan gurin inda ka ce get link ɗin nan sai ka taɓa copy link naka haka kamar misali yanzu ka copy link naka sai ka fita kun fahimta kuna ganewa sai ka fita sai ka je kamar WhatsApp naka haka sai ka nemi wani lambar wani naka ne wanda ka sani a misali lambar wani naka kuna fahimta lambar wani naka wanda ka sani sai ka paste wannan link ɗin nan da ka je ka kofo a can ɗin nan kun fahimta to sai ka danne daidai kan gurin koren nan idan ka danne haka zai kawo maka wannan open link coffee link sai ka taba coffee din nan kaga yanzu mun ka fi iya zallan code namu babu wasu wawayen rubutu kuna kallo kun fahimta to idan kai duk wannan sai ka zo cikin highlights din nan da nake faɗa muku tana da amfani sai ka je Play Store nata highlights din nan sai ka saukar da Chrome kuna ganewa bari in saukar da Chrome duk da ba na so bidiyon nan ya tsaya amma dole ne fa dan Allah dole ku yi hakuri da amma kar ku manta da ku yi subscribe din channel din sannan ku danna like sannan ku shiga comment da Allah ku yi fatan alkhairi za mu gama jira gashi nan dai da Allah yana yi sai mu dan jira wannan highlight kenan waya biyu kenan na faɗa muku gashi fa ina da Chrome din amma da yake ka san waya biyu ne nan faɗa muku je ku saukar da highlights nan gashi nan highlights waya biyu ne ai gashi nan highlights yawwara ya gama dai bari ya gama scrolling ya gama gashi dai yanzu installing ko ya rage masa yayi sai mu saukar da shi to a installing din ma gashi yana daman kun san ba ku manta ba mun riga da mun je mun kofo link namu kar ku manta yawwa to gashi nan ya sauko kun gani ya sauko ko ya sauko kenan sai mu danna Chrome yawwa yawa ya sauka idan mun ka danna gurin nan sai mu dan jira da Allah yanzu zai bude muna bari in je in shiga yanzu ne zai shiga asali kun fahimta kun ga wannan sabon Chrome kenan sai ka danna me continue gashi nan na kasan nan yawa sai kai continue yawa in kai continue sai ka danna yes idan ka danna yes sai ka danna go 8 din nan sai ka danna allow sai ka danna cancel kawai idan ka danna duk wannan sai ka zo nan alamun plus nan sai ka taba sa sai ka zo nan yawa sai ka danna gurin site wancan link naka nan da ka je ka gyara sana sai kai pasting nasa a nan gurin kun gane kun ga pasting nasa to nan gurin din sai kai sabuwar register kun fahimta again yawara sai ku sabuwar register sai mu dawo da shi Nigeria sai mu danna yes sai mu dawo da shi English sai mu danna yes sai mu danna yes sai mu danna login in now din nan kun fahimta to nan ma sai kai yanzu ma da number da ai sai kai sabuwar register 081 36872839 sai kai sabuwar register yanzu a misali nayi A12345 nayi A12345 kun gani sai ka zo ka danna wannan alamun verifying arema din nan in ka taba shi to kun gani
sai ka danna create account. Yawa. Idan ka danna create account sai ka je ka ba sai ka yi sabin ba ma wannan kawai kai ka ture. To zai nuna ma ka yi me? Yawa ka daddanna yes. Zai nuna ma ka yi me? Ka yi downloading ɗin app ɗin su baka sauran kuɗinka. Ka gani yanzu za su baka ɗazu sun baka 450 yanzu ga 225. To sai ka danna get ɗin nan sai ka yi downloading ɗin app nasu. To yanzu abun da za ka yi shine nan gurin ɗin. Ku kalla da kyau. Kun gani alamun scanning ɗin nan? Wannan alamun scanning ɗin nan shi za ka taɓa a wannan account ɗin da ka zo ka yi. Shi ne ake kira da sell referral. Ka ga yanzu ka gani ka gayyaci mutum ɗaya kenan ko ba haka ba? To idan ka yi haka sai ka zo nan gurin duk ƙasar da kake. Kun fahimta duk ƙasar da kake sai ka goge sai ka sa kwantirin ta a nan gurin duk ƙasar da kake. Ina 'yan Nijar 227 waye da waye 'yan Cote d'Ivoire su waye da waye gashi dai duka dai gashi nan dai. Duk ƙasar da kake za ka sa number ta a nan gurin. Ni ina Nigeria 234 sai ka saka number WhatsApp da ka buɗe kake so ka yi wannan linkin ɗin da shi. Sai ka saka lambar WhatsApp ɗin a nan. Kun san yadda ake linkin a bidiyon bayan kuka duba duka dai na yadda za a yi linkin. To yanzu ban da WhatsApp ɗin da zan yi linkin nasa sai sa. To gashi idan ka yi linkin ko sai ka fita ka ƙyale sa. Kun fahimta? Idan ka fita ka ƙyale sai ka koma asalin account naka nan wanda ka fara yin register a farko. Yanzu da za mu je mu duba mu gani. Za mu duba mu ga mutum ɗaya ya yi register. Kuna gani kuna fahimta? Mutum ɗaya ya yi register. Kun gani da za mu zo inda ka ce my level sai mu taɓa. Za mu gani kun gani? Number of user mutum ɗaya ya yi register. To wannan mutumin ɗin idan ka yi linkin wannan WhatsApp ɗin idan ka yi linkin to yayi 24 hour da su ba mu wannan asalin account naka 1,500. Kuna fahimta? To sai ka ƙara zuwa ka kwafi link naka a nan ɗin. Yawara asalin account naka ɗin fa ka ƙara kwafi link naka. Idan ka kwafi link naka sai ka je ka yi pasting a wata browser daban. Kun fahimta? A wata browser daban sai ka yi sabuwar register shi ma sai ka sa masa wani WhatsApp ɗaya. Ka gani in suka 24 hours kana da 3,000 kenan. Da za ka ta yin haka kana da kuɗinka full. In ka tashi withdraw inda ka ce wannan alamun shi za ka zo ka taɓa. Alamun withdraw sai ka zo nan gurin da ka ce withdraw now ɗin nan sai ka taɓa sa. Idan ka taɓa withdraw now sai kuɗinka ya kai naira 3,300 da ka cire kuɗinka. 3,000 naka 300 nasu gashi nan yana kaiwa da ka cire kuɗinka inda za ka sa bankinka da komai ga gurin nan. Duka dai inda ka ce add bank nan gurin inda ka ce select bank da ka sa sunan bankinka nan kuma da ka sa komai da komai dai naka. Wassalam.